أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa na masallaci mai albarka Muslim Mumtaz da kinan gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna safiyar Asabar 27 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 13 ga watan 6 miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun littafi suna Abi Dawud muna kitabus sala kuma zamu tashi babi na 142 babun nuhudi fil fardi babin da Imam Abi Dawud ya kullawa da zai karantar da mu matsayin yunkurawa a lokacin da mutum ya gama sallar da ko ya gama raka'ar da take mara kini idan ka gama raka'a ta ɗaya kamun ka shiga raka'a ta biyu shin zaka yi yunkurawa ne ko akwai halaccin ka zauna kai jalsatul istiraha haka ne da gama raka'a ta uku zaka shiga raka'a ta hudu shin akwai zaka yi yunkurawa ka miƙe ne ko akwai daman ka zauna kai jalsatul istiraha shine babin da Imam Abi Dawud ya kulla hadisi da 842 حدثنا مسدد حدثنا إسماعيل يعني ابن إبراهيم عن أيوب عن أبي قلابة قال أبي قلابة yake cewa ja'ana Abu Sulaiman Malik bin Huwairith ila masjidina Abu Sulaiman ita ce kuniya ta sahabin manzon Allah Malik bin Huwairith ya zo masallacin mu fa qala sai yace wallahi inni la usalli bikum wa ma uridu salata yace ni dai zan yi muku sallah ne a yanzu ko da lokacin sallah bai yi ba amma ba wai na nufaci yin sallar bane yau shikenan ma ba wai na nufaci yin sallar bane yace zan muku sallah ba wai na nufaci yin sallar bane walakin ni sai dai ni abin da yasa zan muku sallah uridu an urikum kaifa rasulullahi yusalli yace kawai ina so in nuna muku ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah qala qultu li abi qilaba Ismail bin Ibrahim yace sai ce abi qilaba kaifa salla yace kai shi yaya ne to Malik bin Huwairith yayi sallar qala sai yace mithla salati shaykhina hadha sai abi qilaba yake cewa irin sallar da ka sani dattijan mun nan yana yi yani Amr bin Salama kenan wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kabilar Banu Salama wanda yake da karancin shekaru yake jagorantar mutane sallah yace irin yadda ka san wannan dattijan namu Amr ibn Salama yana mana sallah imamuhum shine limamin su wadan mun manta mun san tarihin Amr ibn Salama yana cikin Sahih Bukhari yana cikin Sunan Abi Dawud ma mun yi shi a baya cewa mutane a lokacin da aka samu awon bulufut shekarar da ake ta musulunta din ake ta musulunta to sai zama Amr ibn Salama yaro ne kare da shekara 7 ba a rayuwa a lokacin kwata-kwata bai 7 years ba to idan mutane suka taho za su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su musulunta shi kuma garinsu yana wajen garin Madina hanyar garinsu yana kan hanya zuwa Madina duk lokacin da aka samu mutane su musulunta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su koma sai ya tare su sai ya ce musu me manzon Allah ya karantar da ku sai ce annabi ya karantar da mu sura kaza ya karantar da mu sura kaza ya karantar da mu sura kaza sai ce to lalani ma ku karantar da ni mana surar injita lokacin bai musulunta ba yana yaro karami kabilar sa ma ga ba su musulunta ba sai zama duk abin da aka koyo a wajen annabin za a wuce sai ya koya kuma Allah ya masa kaifin kwakwalwa daga an karanta mai su da ya haddace da kan an karanta sai ya haddace an karanta sai ya haddace to lokacin da mutanen garin su ga cewa yanzu fa ba su da uzi na zama cikin kafirci tunda duk ga mutanen bayan garin su masu sun musulunta su ma ka da su musulunta to yi suka taso gaba ɗaya garin dukkan mazansu da matansu da kowa da kowa suka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka musulunta da suka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to a cikin kunnan waye yafi yawan karatun alqur'ani mai girma to sai ci ni ne ya ma'aikin Allah ta yaya sai ce ya manzo Allah kaji da tara karatuna
annabi da bincika kuma sai ya tarar da yafi kowa hadda Qur'ani, manzo Allah ce to anta imamuhum, manzo Allah ce kai ne limamin su daga yau. To sai zama yana tahowa, ana tahowa gari sai aka bashi limancin kabilarsa gaba daya. To kuma ka sa abinka da yaro wani lokaci yakan sa sutura, kuma lokacin ma duk da akwai ma karancin abin hannu a lokacin, yakan sa sutura sai ya zama yana sallah saboda karancin suturar da kuma babu al'aurar shi tana bayyana. To shine sai wata mata wata rana an yi sallah, idan limamin ya ruku'u al'aurar shi ta bayyana, idan an yi sujjada al'aurar shi ta bayyana. To sai wata mata a cikin matan da suke bin sallah a kabilar Banu Salama din sai suka ce ya kamata jama'a yi karo a tara kuɗi a siya wa limamin mun nan tufafin da zai ke sawa cikin kamala yake jan musalla. To haka aka yanke shawara, aka yi karo aka tara kuɗi, sai aka siya mun wata yar doguwar riga haka kamar ka ce overall. Yace sai zama a rayuwata babu tufafin da na fi ƙauna irin wannan tufafin saboda na same shi ne sanadiyan addini. To a lokacin kaga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, bayan annabi ya rasu sai na Abubakar ya yi mulki, sai na Umar ya mulki, lokacin ya girma ya zama dattijo. To shine wannan case din da ake magana, tun yana shekara 7 yake jan mutanen sa sallah har ya tsufa. To shine shi yanzu Ismail ibn Ibrahim yake tambaya Abu Qilaba cewa yaya muku sallah, sai ya ce irin sallar wannan dattijon namu kina Amr ibn Salama imamuhum limamun su, wa zai ka annahu kana idza rafa'a rasahu min as-sajda. Abinda malamin Huwairis yayi kuma shine abinda shi ma Amr ibn Salama yake, shine idan har ya dago kansa daga sujjada al-akhira, sujjada ta biyu fi raka'ati al-ula, a raka'a ta farko, qa'ada, to bai miƙewa tsaye kai tsaye. Idan yanzu yayi sujjada ta farko a raka'ar farko, sujjada ta biyu, to ba wai zai miƙe bane straight fa, zai samu waje ya zauna, qa'ada sai ya zauna dan kadan, sun maqama sannan sai tashi. Wannan shine zaman da ake jalsatul istiraha, zaman hutu da ake a cikin sallah. Malamai da yawa sun halattar da wannan zaman, suka ce kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wadda suka yi da wannan zaman akwai Imam Shafi'i da malaman hadisi kusan gaba daya sun amince da wannan. Kuma Imam Ahmad ibn Hanbal a farkon rayuwarsa an hakaito ruwaya daga cewa yana ba da sunnantuwar jalsatul istiraha. Kaga hadisi na cikin Sahih Bukhari, yana ba da fatawar cewa jalsatul istiraha sunna ne. Daga baya kuma sai yake cewa kai bana so mutane su dinga yin ta sosai saboda annabi sallallahu alaihi wasallam a dewa sahabbai da suka rawaito ruwayar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su rawaito jalsatul istiraha sosai ba. Sun fiye rawaito manzala daga ya gama sujada ta biyu kawai miƙewa yake yi. Da haka sai ce kar mutane suke yin ta da yawa saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ba sosai yayi ta ba. Wannan Malik bin Huwairis shi kuma anan ya musu irin wannan sallaci dan su ga sallar manzon Allah, saboda yana daga cikin wadda kaga suka bi manzon Allah sallah a rayuwarsa. Abu Salama shi wannan sahabin da muke magana akan shi, lokacin da Amr ibn Salama lokacin da aka zo suka musulunta, yayi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah da sahabban shi. An gane anan ne ma ya koyi sallan manzon Allah, kenan anan ya ga sallar annabi. Kuma a tarihinsa su ɗaya zo garin Madina lokacin da suka musulunta shi da tawagarsa, bayan sun kuma bai ɗibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To kaga kenan a sallar da ya ga annabi yayi jasadul istiraha. Da haka wanda yake ganin cewa ya gamsu da zai yi, babu komai na da hadisi ingantacce cewa ya halatta a yi. Wanda kuma yake ganin a'a ida su malikiya da suke ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yayi ta bane saboda nuna mana sunnantuwarta, yayi ne saboda yayi nauyi, kamar da yake hadisi yake cewa la tubadu bil qiyami wal qu'udi fa inni qad baddantu. Manzon Allah ce kada ku dinga rigaya na tsayuwa, kada ku dinga rigaya na zama, saboda yanzu na riga na yi nauyi, jikina ga girma ga kuma wahalar da'awa ga kaza, jikina yayi nauyi ga jinya. Da haka wani lokaci nakan yunkuro in tashi in tsaya din, amma ba zan yi saurin tsaya ba. Da kar ku na gaggawa, ku dinga dan jinkirtawa kadan har sai na tsaya, ku dinga jinkirtawa kadan har sai na zauna. To wanda malikiya sun fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jitil istiraha ne saboda girma da ya kama shi.
wanda kuma shine ikhtiyar tal isaimin a cikin sharhin da muwatta malik mujalladin sa na farko yana ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji istiraha ne saboda girma da ya kama shi da kuma tsufa da ya zo masa, da haka har shi ma sai yake cewa wanda zai yi yayi, wanda kuma zai bari ya bari, da haka me yi kare zargi me wanda ya bari kare zargi me duk wanda yi ba kuma tana cikin rukunin sallah ne, tana tsaya na rigima akan ta. Sunna ce mustahabbiya, wanda yayi ya samu lada, wanda bai yi ba babu komai a kansa, kuma ba a so a jima idan an yi ta. Dan zama ne kana yin shi bai wuce sakan ɗaya biyu ba ka tashi. Wasu sukan yi wani kuskure zaga sitil istiraha mutum yake amma kaman ya manta ma sallah abin nan sitil istiraha yake kaman ya mai da abin zaman tsakiya. Daga an zauna mamunka suna tasowa sun ka a zaune, zaman da za su yi lokacin fara kara ka miƙe ba zama bane mai tsawo da za a yi sakan 20-30 ana zauna, a'a kawai kana zama sakan ɗaya biyu kawai zaka miƙe shikenan fa in yi sitil istiraha. An gane حديث 843 حدثنا زياد بن أيوب حدثنا إسماعيل عن أيوب عن أبي قلابة يكي جاءنا أبو سليمان مالك بن الهويرث. شنو حديث سما أبو سليمان مالك بن الهويرث يا زوما إلى مسجدنا زوا مسلاتنا فقال سيتي والله إني لأصلي وما أريد الصلاة. يتي ني فإنا سو إن صلى أبا فوي ناني فاتي إن صلى بني. wannan gaba tana da iskali a wajen malaman hadisi cewa me hukuncin cewa da ina so in yi sallah ba kuma na nufaci yin sallah bane, wanda mun sani malamai suna cewa ita sallah qurba ce, ba a yadda kai sallah ba sai in din neman kusanci zuwa ga Allah. to shi me yasa yanzu anan yace inni uridu an usalli wa ma uridu salah, wallahi inni la usalli wa ma uridu salah, gashi ina so in sallah amma ba fa sallan na nufata ba. wanda kuma sallah muka ce ibada ce da ake mun kusanci zuwa ga Allah, to kuma yace ba sallah nufata ba. to sai malamai suka ce abin da yasa ya faɗi haka yana su yi nuna musu cewa wannan sallar da zai yi lokacin sallah bai yi ba, ya yi ta ne musamman don ta'alim, don karantarwa, a yi koyi da shi saboda ya yi sallah a bayan annabi. yana daga cikin wadda manzo Allah ya kalle su ya ce musu sallu kama ra'aytumuni usalli, yana ciki. da haka sai ya ce to ina so in yi sallah ba wai na nufaci yin sallah dan lokacin ta yayi bane, amma ita wannan sallan ma da yake da ta'alim na ai qurba ce. misali yanzu kawai sai na ce bari ga yadda annabi ke sallah, a yanzu ba lokacin sallan azhar bane misali, kawai sai na tashi nayi sallah izzaki da kabbara zuwa sallama. wannan koyarwar da nayi ko da ba sallah na nufata ba ta farilla ko ta nafila, ina yi ina magana, ina yi ina koyarwa, ina yi ina magana, ina kwatantawa, ai wannan aikin karan kanshi aikin da'a ne, kina shi ma ne mun kusance zuwa ga Allah. Allah ya sa mun gane. shine yake cewa walakin uridu an uriyakum kaifa ra'aytu rasulullahi yusalli, yace sai dai ina so in nuna muku ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah lokacin da muke bin shi sallah a bayan sa. qala fa qa'ada fi rak'ati al-ula, yake cewa sai naga ya zauna a lokacin da ya gama raka'a ta farko, hina rafa'a rasahu min as-sajdati al-akhirah, lokacin da ya dago kanshi daga sujjada ta ƙarshe a raka'a ta farko. a sallah mai raka'a 4 mun sha faɗa muna da sujjada 8, akwai sujjada ta 1, akwai sujjada ta 2. wannan sujjada ta 2 ita ce ƙarshen raka'a ta farko, da haka a nan ne ake yin jalsatul istiraha. a ƙarshen raka'a ta 3 akwai sujjada ta 6, a nan ake jalsatul istiraha. da haka kina idan mutum ya gama raka'a sujjada ta 2 da sujjada ta 6 ne zai jalsatul istiraha. a banda nan ba a yin jalsatul istiraha kwata-kwata a sallah, ba a yi banda nan. an gane? hadith 844 haddathana musaddad haddathana hushaym an khalid an abi qilaba an malik bin huwairith annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha kana fi witrin min salatihi. malik bin huwairith yace naga annabi sallallahu alaihi wasallam da idona idan ya zanto yana cikin mara a sallarsa, ke yana cikin raka'a ta 1 zai shiga ta 2, ko raka'a ta 3 zai shiga ta 4 min salati, a duk sallah da yake. wannan yasa malamai suka ce ana nufin kowace sallah, sallar nafila da sallar farilla, lam hatta yastawi qa'idan. annabi sallallahu alaihi wasallam baya miƙewa ya tsaya in ya gama raka'a ta farko har sai ya daidaita a zaune, zai zauna daram. idan ya daidaita ya zauna sai a kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe. idan zai miƙe kuma akwai da suka nuna cewa ba tafin hannunsa yake shimfiɗawa ya miƙe a kai ba, yana dunkule hannunsa ne haka, nan ma sai ya tashi. an gane? a wannan jalsatul istiraha ma idan ka yi za ka
dunkula hannunka ne sannan ka miƙe. Zaman jalsatul istiraha malamai suka ce zaman tawarruki ne, zama iftirash ne, afwan zama iftirash ne yadda ka san zaman da ake tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa sujjada ta biyu, wannan zaman da kake na ka shimfiɗa ƙafarka ta hagu ka ɗauka zauna a kan tafin ƙafarka na hagun, wannan kake a tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa sujjada ta biyu ba, duka sujjada kuma zaman tahiya na farko ba, wannan zaman ake a jital istiraha. Ba a zaman kafe a kafa a zauna a kan dinduga digi, ba a yi kuma ba a yin attawarruk a cire kafa waje a zauna daram a ƙasa, ba a yi. Da haka ana iftirash ne, zaka shimfiɗa kafarka ta hagu sai ka zauna akan bayan kafarka ta hagu, in ka ɗan zauna sakan ɗaya biyu sai ka miƙe. Allah ya sa mun gane. An tambayi Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin majmu' fatawarsa cewa idan mutum ya zo ya bi limami sallah, shi limamin yana yin jalsatul istiraha, kai mamu ba ka yi, to ya za ka yi? Misali, mun ce malikiya suna karhanta zama jalsatul istiraha ko? Shafi'iya sun sunnantar, da wata riwaya Imam Ahmad da malaman hadisi sun ce sunna ce, hadisi yana Bukhari ya inganta, wannan hadisi da suna Bukhari. To muƙaddara ni ne yanzu ina bin limami sallah, sai zama idan ya taso ba zai miƙe ba, zai jalsatul istiraha ni kuma ba na yi, kaga za a samu wani gaba da limami na zaune ni kuma na miƙe, haka ne? Shi yana zaune ni kuma da tashi sai na miƙe, kaga za a yi. Sai ce malamai sun yi manganu guda biyu kan wannan mas'alar, wasu sun tafi akan ko ba ka yi idan limamin ka yana yi ya kama ka, so da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ma jul imama li utamma bihi, an sanya muku limami ne ku yi koyi da shi, idza kabbara fa kabiyu, idza raka'a farku, idza rafa'a farfa'u, idza sajida fasjudu, zuwa ƙarshen hadisin. To sai ce tunda limamin ka yana yi dole ka yi. To akwai wanda shi kuma ka san yana da takalidanci mazhaba, dan malikiya ga ni kashenin malikiya, ba za a yi ba za a yi ba. To shin shi kuma ya zai yi? Sai ce to idan mutum ba yi da fahimtar yayi kuma gashi limamin sa yana yi, yace to abin da zai ke yi shine idan limamin sa ya taso, ya san limamin sa na yi, idan limamin sa ya taso daga sujjada yayi wannan zaman, ai dama ba a so ka tashi sai limamin ka ya tashi, an gane idza raka'a farka aka ce sai ya ruku'i ruku'u. To haka yanzu kai a wannan sujjadar taka, lokacin da shi limamin ka yesu ya dago ya ce Allahu akbar, zai yi wannan jalsatul istirahan, kai kana cikin sujada sai ka dan ja sujada ka kadan, ba mai tsawo ba, wanda wannan malamai sun halattar da shi a inda misali aka samu wani abu ya bambanta ka da limami. Yanzu misali limamin ka ya gama tahiyyarsa ya sallama, a fi Imam Shafi'i ya ce salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a sallah, idan baka yi sallah ka ta baci, yace dukka a tahiyyar farko da tahiyya ta biyu wajibi ne, an gane wanda shine fahimtar zahiriya. To idan har aka samu wannan gabar, yes, to kai mamu yanzu sai ka dan jinkirta, kamar shi magana mana, sai ka dan jinkirta kaɗan a sujjada, kana cikin sujjada wanda dama tsakaninka da limamin ka san akwai wani dan gab da aka baka na sai yayi kai, da kana sujjada ya gama zaman sa, lokacin da yayin ƙura miƙe sai ka taso daga sujjada. An fahimce ni kuwa? Akwai malaman su da suke ganin cewa ma an ai abinda manzo Allah ya faɗa na kabi limamin ka duk arkan ne. Ku kula mana, iza kabbara fa kabbiru, iza raka'a farka'u, iza rafa'a farfa'u, iza sajada fasjudu, iza rafa'a farfa'u. Ai duk abinda manzo Allah ya faɗa muku rukunai ne ai. A ciki babu sunnoni, babu mustahabbat. Da haka suka ce anan in ka saba wa limamin ka ma babu komai. To amma magana farko tafi inganci inji shi Ibn Baz, kuma tafi kwantar da hankali idan yayi kai, ko da kai a fiqhun ka baka yi tunda bai bata sallah. Allah ya sa mun gane. Hadisi babi na 143, babul iqa'i baina sajdatain, babin zama da ake yi tsakanin sujjada guda biyu. Wani zama ake ne idan har mutum ya taso daga sujjada ta farko zuwa ta biyu, daga ta uku
zuwa ta hudu zuwa ta biyar, aga wannan sujjadodin tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa ta biyu da tsakiyar sujjada din zama ake yi. hadisi 745 haddathana yahya bin ma'in haddathana hajjaj bin muhammad ibn jurayj akhbarani abu zubair annahu sami'a tawusan yaqul tawus yake cewa qulna ibn abbas fil iqa'i al-qadamain fi sujudi, mun tambayi abdullahi dan abbas game da matsayin zama da ake yi kan duga-dugi a lokacin da aka taso daga sujjada. Shine zaman da muke cewa kafe, za a kafa yatsu su kafe haka, duga-digi yana sama sai ka zauna akan duga-diginka. An gani? Faƙala hiya sunna. Dan Abbas sai ce ai sunnar manzon Allah ce, ka kafe kafafuwanka nan ka zauna kan digari, yace sunna ce. Qala qulna ina da nahu jufa'an, yace to ai da mu muna ganin shi kaman wani jafa'anci ne, kenan kamar rashin da'a ne birajuli ga mutum idan yayi wannan. Fa qala ibn abbas hiya sunnatu nabiyyika sallallahu alaihi wa sallam, yace ai sunnar manzon Allah ne ma sallallahu alaihi wa sallam, annabi na yi. Idan har kana sallah kuma shi kuma ba a yin shi a zaman tahiyya farko, ba a yi a zaman tahiya na biyu, a iya zama da ake tsakanin sujjada zuwa sujjada anan ake yi. Zaka kafe kafafuwanka ka zauna akan digadiganka shikenan. An gane? Babin 144 babu ma yaqulu idza rafa'a rasahu min ar-ruku'i, babin abinda ake so mutum ya faɗa idan ya dago kansa daga ruku'u. Akwai zikiri manzo Allah ya karantar da mu. Hadisi 846 حدثنا محمد بن عيسى حدثنا عبد الله بن نمير وابو معاويه ووكيع ومحمد بن عبيد كلهم عن الأعمش عن عبيد بن الحسن قال عبيد بن الحسن yace samitu abdullahi bin abi aufa yaqul, naji abdullahi bin abi aufa yana cewa kana rasulullahi idza rafa'a rasahu min ar-ruku'i yaqul, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan daukan shi daga ruku'u mukan ji yakan ce sami Allahu liman hamida, Allah madaukin sarki ya riga ya ji ga dukkan wanda ya godiya gare shi. Allahumma rabbana lakal hamdu, ya ubangiji godiya ta tabbata gare ka. Anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada at-tasmi wat tahmid, sami Allahu liman hamida da rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wanda yasa aka dan samu sabani wajen malamai, shin limami zai faɗi guda biyun ne duka ko ɗaya zai faɗa? Malikiya suka ce limami zai tasmi'i ne, mamu yi tahmidi. Limami zai ce sami Allahu liman hamida, mamu sai ce rabbana lakal hamdu. An bambance tsakanin abin da liman zai faɗa abin da mamu zai faɗa. Imam al-Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar yake cewa an samu hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbatar da ana hada, limami yana hada sami Allahu liman hamida da rabbana wa lakal hamdu. Wani hadisai sun tabbata daga annabi, ga ɗaya ma yana cikin sahih Muslim. Mun ji dan nan? Amma kuma ba a samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce wanda ya ba wa mamu shi kuma damar ya hada ba. Mamu ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. A gefen liman an samu at-tasmi' wa tahmid, riwaya ta inganta ga daya. A gefen mamu ba a samu hadawa ba. Malaman da suke ganin mamu zai hada kamar su Imam Nawawi sun kafa hujja da hadisin da muka fara da zu inna ma ajul amali utamma bihi. An sai limami ne ku yi koyi da shi, kenan duk abin da liman yayi zaka yi, da abin da limami yayi zaka yi. Annabi kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kai da ko ga ina sallah. Sai suke cewa idan har da a irin nan gurbin annabi sallallahu alaihi wasallam baya so a irin abin da yake, annabi zai yi bayanin cewa to amma banda lokacin dagowa daga ku, idan na ce sami Allahu da ku ce rabbana wa lakal hamdu. To akwai riwayat Abu Musa al-Ash'ari da Abi Sa'id al-Khudri tana cikin sahih Muslim, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan mamu da liman, sai ce idza qala sami Allahu liman hamida faqulu
rabbana wa lakal hamdu. Kutun ruwayar manzala da yake mana bayani da aka koyi da liman sai ce idan limamin ku ya ce sami Allahu liman hamida ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan ne ruwayar da malikiya suka rike cewa an raba limami zai ce sami Allahu liman hamida ku ce rabbana wa lakal hamdu, tana cikin muslim. Ga wannan kuma an samu ita ma annabi ya hada sami Allahu liman hamida kuma rabbana lakal hamdu kuma duka. Anas ana gane me yake son faɗa? To wasu sai suka ce to idan muka haɗa ruwayoyin guda biyu sai mu ce idan shi ziyaratu thiqa idan riwaya ta zo aka samu ƙari daga wajen wani malamin hadisi ko daga wajen wani sahabi ya kawo ta ziyada akan abin da dama wani ya faɗa, ya ce to wannan in dai ta inganta ziyadar makabula ce, karɓanta ake yi. Dukka an yi ittifaqi dai tsakanin mutum biyu cewa min yadda limami yana zai ce sami Allahu liman hamida sai Allah, dukka wannan min yadda ba a ruwaya guda biyun ba. To mun samu wani ƙari kuma, ƙarin shine a ce limami ya ce rabbana walakal hamdu. To tunda ta inganta sai mu ce to wannan riwayar dori ce akan waccan riwayar, alhamdulillah. Sai mu ce wannan waccan riwayar dori ce akan wannan riwayar dori ce akan waccan riwayar. Ko an fahimce ni? Kinan ba za mu ce za mu ajiye ɗaya daga cikin riwayoyin ba saboda wata riwaya. Kinan sai mu ce wannan riwayar ta ƙara mana wani bayani ne kan ɗaya riwayar. Allah ya sa mun fahimta. Kinan sai mu ce limami zai ce sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana walakal hamdu. Shi ma mufa duk da mun kawo maganan wa'ancan malaman amma abin da yafi inganci malamai suka ce shi ma mu ya ce Allahumma rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu, shi yafi kada ya ce sami Allahu liman hamidahu. Ina fatan kan matsalar ta fito fili. Annabi bayan ya fasi ya ce mil'us samawati, wannan godiyar ga Allah cikin sammai take. Shi yasa muka ce manzo Allah ya ce afdalu zikri la ilaha illallah, mafificin zikiri shine la ilaha illallah, afdalu du'a'i alhamdulillah, mafificiyar addu'a da bawa zai wa Allah shine ya ce alhamdulillah. Idan bawa yana godiya ga Allah ko bai yi addu'a ba to dire yake da yayi addu'a ta ma fa addu'a shi zama addu'a. To yasa kake ganin ubangiji ya cancanci godiya, ko baka gode masa ba an gode mar kuma shi din godadde ne. Aya ta biyu a cikin Qur'ani godiya ce ga Allah, bayan basmala sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin, dan ya cancanci a gode mar din. Alhamdu sai ce godiya tabbata ga Allah mil'us samawati, cikin sammai guda bakwai din nan. Har malamai suna cewa inda a ce za a ajiye sammai kowace sama, ga sama ta ɗaya ga sama ta biyu, to a ce za a cika ta da hamdala, a cika sama ta biyu zuwa ta uku da hamdala, har a je sama ta bakwai zuwa al'arshi zuwa kursiyu. Godiyar da ya kamata a ce bayi sun Allah, inda za ka yi wannan adadin to baka biya adadin godiyar da Allah yake nema a wajenka ba. An gane? Shi yasa kake cewa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Da kace kathiran kawai ka bar abin infinity ne ai. Cewa kake godiya ta tabbata ga Allah mai yawa, kaga ba adadi ai. Saboda ba maganan ma ka yi adadi dan in har za ka yi adadin ko za a samar da adadi, akwai abin da har yanzu Allah sai ya biyo ka bashi. Ka duba ni'matul Islam, ni'mar musulunci, ni'mar gani, ni'mar ji, ni'mar lafiya, ni'mar ci, ni'mar sha, ni'mar kaza, ni'mar kaza. Allah ya baka wa in ta'udu ni'matallahi wa mil'ul ardi, da kuma cikin ƙasa. Nan sai zo al-ard. Malamai suka ce ba ana nufin iya ƙasar farko a'a, sai ka ce da kuma ƙasa ta biyu, ƙasa ta ku. Nan sai kawo jinsi, can sai kawo adad. Mil'us samawati sai ce mil'ul ard. Kenan da sauran ƙasar su ma suna ciki. A Qur'ani ma akwai irin wani ayoyin ko Allah sai maganar sammai da sai kawo ƙasa guda ɗaya. Wa mil'u ma shi'ita min shay'in ba'du. Allah da ma cikin wani abin da ka so a bayan sammai a bayan ƙasai din, ya Allah ina maka godiya cikin wannan. Kenan kamar cikin al'arshi, cikin kursiyu, cikin koma mai da Allah ne sani ba mu sani ba, Allah godiya cikin wannan ta tabbata gare ka. Qala Abu Dawud, qala Sufyan ath-Thawri, da wannan zikirin ana yin shi ne bayan dagowa daga ruku'u. Sami Allahu rabbana wa lakal hamdu, sai ka hada da wannan zikirin. Da Abi Dawud yake cewa qala Sufyan ath-Thawri,
Sufyan al-Thawri wa Shu'bah bin Hajjaj da Shu'bah bin Hajjaj sirwaytu an Ubayd bi Abi al-Hasan hadha al-hadith sirwaytu daga Ubayd Abi al-Hasan wannan hadisi laysa fihi ba'da ruku'i amma a riwayarsa basu kawo cewa annabi yana yi ne bayan ruku'u ba. Qala Sufyan al-Thawri yake cewa laqina shaykha Ubaydan, wata rana da naji ana kawo wani riwayar daga shi Ubayd Abi al-Hasan, wata rana sai na da shi Sufyan al-Thawri sai na tambaye shi cewa ba'du fa lam yaqul fihi ba'da ruku'i, na ƙara tambayarsa bayan jin wannan riwayar da naji daga al-Amash, sai na da shi mai asalin riwayar hadisin sai na ƙara tambayarsa sai na ji ya gaya min hadisi amma bai ambata min cewa annabi na yi bayan ruku'u bane. An gane, ya cire bayan ruku'u. Qala Abu Dawud wa rawahu Shu'ba ana bi isma, Shu'ba ya rawaito daga bi isma an Amash an Ubayd qala ba'da ruku'u, daga Ubayd yace bayan ruku'u ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan addu'ar. Da a bayan ruku'u ake ta bayan an dago. حديثنا 847 حدثنا مؤمل بن الفضل الحراني حدثنا الوليد وهو الاسناد وحدثنا محمود بن خالد حدثنا ابو مسهر هو الاسناد وحدثنا ابن السرهي حدثنا بشير بن بكر يساكي canza isnadin yasaki cewa حدثنا محمد بن مصعب حدثنا عبد الله بن يوسف كلهم عن سعيد بن عبد العزيز عن عطية بن قيس عن قزعة بن يحيى عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله كان يقول حين يقول النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance yakan ce lokacin da zai ce sami Allahu liman hamida, an annabi tashi cewa sami Allahu liman hamida yayin dagwa daga ruku'i Allahumma rabbana lakal hamdu, manzala sai ce Allah godiya ta tabbata gare ka mil as-sama'i cikin sama, qala mu'ammal mil as-samawati, kun ga abin da fada za kan kasa ba, mu'ammal sai ce cikin sammai, wa mil al-ardi da cikin kasa, wa mil amashita min shay'in ba'd da kuma duk ma cikin abin da kaso bayan sammai da kasai. Ahlat thana'i, Allah kai ne ma'abucin ayaba maka, wal majid, Allah kai ne ma'abucin girma. A haqqu ma qala al-abdu, mafi gaskiyan abin da bawa ya faɗi kenan. Wa kulluna laka abdun, Allah dukkan mu bayi ne gare ka. La mani alima a'taita, ya Allah babu wanda ya isa hana abin da ka bayar. Zada Mahmud, a ruwar Mahmud sai ki cewa wala mu'tiya lima mana'ata, Allah ko babu wanda ya isa ya bayar abin da ka hana. Thumma ittafaqu, sai aka samu su biyun kuma sun yi ittifaqi kan wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, Allah ma'abocin dangantakarsa a lahira ba za ta amfanar da komai ba. Yau mai fil mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi banihi. Wa qala Bishr yake cewa rabbana lakal hamdu, ya Allah godiya tabbata gare ka. Lam yaqul Allahumma, a ruwaya sai bai ce Allahumma, kawai ce sami Allahu da rabbana lakal hamdu. Shi yasa muka ce kana zabi ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, duk wanda kai fa yayi ba damuwa. Lam yaqul Mahmud Mahmud bai ce Allahumma ba, kala sai ce rabbana wa lakal hamdu, ya Allah godiya ta tabbata gare ka. Hadisi 848 hadathana Abdullah bin Maslama an Malik an Sumay ana bi Salih as-Sammani ana bi Hurairah anna Rasulullahi qala, abi da yake cewa manzo Allah ya ce idza qala al-imamu sami Allahu liman hamida, idan limami ya ce Allah mulki sarki ya riga ya ji ga duka wanda ya godiya gare shi, faqulu, na kawo ta wannan azuba annabi ce ku sai ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu, Allah godiya tabbata gare ka. Fa inna man wafaqa qawluhu qawlal malaikati, manzo Allah ya ce duk wanda aka samu magana shi ta dace da maganar mala'iku, wufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk abin da yayi na zunubai a baya kanana ubangiji ya yafi masa. Wannan yake nuna maka kenan fa duk sallah da muke asbahi, azhar, la'asar, magriba, isha'i da mala'iku muke sallah. Shi yasa manzo Allah yake ce mana ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun fil mala'ikun bin nahar, mala'iku guda biyu suna muku jerin gwano, wasu su wunda ku, wasu su kwana da ku. Wanda suka kwana za a karbe su a sallan asbahi, wanda suka wuni za a karbe su a sallan la'asar. Manzo Allah ya ce idan suka je wajen ubangiji a sama sai ce kaifa taraktum ibadi, ku mala'iku na kuka baro bayina, huwa a'lamu bihim, Allah ya fi su mala'ikun sanin halin da bayin suke ciki. Sai ce atinahum hum yusallun wa taraknahum hum yusallun, sai Allah mun zo mun tarar da bayinka suna sallan asbahi, mun baro suna sallan la'asar,
wacce kuma sai Allah mun same suna sallar la'asar mun baro suna sallan asbahi Allah kuma ya fi mala'ikun sanin ma me muke ciki da haka kin da mala'iku muke sallah asbahi azhar la'asar kuma sallar da muke bin mu suke muke sallah tare idan har limam ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin su kuma sai su ce amin idan aka samu dace bakinka garin cewa amin da na mala'iku sun ce amin a ruwayar muwatta duk zinabanka ƙanana Allah ya fi maka a wani ruwayar idan limam ya ce sami Allahu liman hamida lokacin tashinka sai ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu mala'iku ma da kuke sallah masa su ma suka ce Allahumma rabbana lakal hamdu aka dace da bakinka da bakin mala'ikun ya zo daidai duk zinuban da kai a baya ubangiji ya yafe maka wannan na daga cikin hadisan da malaman da suke da fahimtar mala'ika ya fi ɗan adam daraja suke kafa hujja da shi ai sai da kaga an alakanta samun gafarar zunubin bawa da dacewa da bakin mala'iku kun gane karatu ai ba a ce mala'ikan da bakin shi ya dace da bakin ɗan adam ba sai aka ce duk wanda bakinsa ya dace da na mala'ika kenan kaga an nuna nakan ne ake so ya dace da na mala'ikan da inda manzo Allah ya ce ilal rafiq ala zuwa ga tawaga madaukakiya kun gane ga tawaga madaukakiya nan ma suka ce malaika ya fi dan adam da kuma hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya ambace ni zakartu fi mala'in khairan minhu manzo Allah ya ce duk wanda ya ambace ni a cikin jama'a ya karantar ya ambace ni a cikin jama'a inji Allah ya ce ni kuma zan ambace shi a cikin tawagar da ta fi wadda ya ambace ni alkhairi kenan ane suka ce mala'ika ya fi dan adam wanda kuma sai dan adam ya fi daraja suka ce Allah ya ce ai laqad karramna bani adamu hamalnahum fil barri wal bahr to su ya ce malami suka ce a'a ai ku jima abin da Allah ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr mun fifita dan adam ne mun daura shi akan doran ƙasa mun ɗora shi akan teku yana yin rayuwa ana magana ne akan halittun da suke duniya banda halittun da suke sama albar wal bahar a duniya ake samu babu albar wal bahar a sama ko da haka ana maganan gaba daya to sai a ce mala'ika yafi in ana magana a iya duniya sai a ce dan adam yafi aljini yafi kaza yafi duk koma me in ka cire mala'ika Allah ya masala ce dai lafiya tana da fadi sosai حديث 849 حدثنا بشي بن عمار حدثنا أسباط المطرف عن عامر قال لا يقول القوم خلف الإمام عامر الشعبي kenan ba yake cewa wanda suke sallah a bayan limami kada su ce sami Allahu liman hamida kas faɗi wannan kenan kai ma mu ba za ka ce sami Allahu liman hamida ba a fiqhun ash-sha'bi yake cewa zaka walakin ya ƙuluna mamu za su ce rabbana lakal hamdu ne za su ce rabbana lakal hamdu wannan shi ake cewa ibn sharahil himri ash-sha'bi awamir al-kufi malamai suna cewa kwatankwacin shi a lokacin da yake rayuwa suka ce ana ganin shi kaman wani karamin Abdullahi dan Abbas ne fa amir sha'bi ba an haife shi ne lokacin sai na Umar ya karɓi mulki da shekara 5 kuma da kanshi aka ce a gaban sahabban annabi nawa kai karatu yace da ido na nayi karatu a hannun sahabban manzon Allah guda 500 sahabban annabi dai guda 500 karatu annabi sai ya karatu hannun Umar Usman Sayyidina Ali Aisha kaza ya dinga jero sahabbai yace na ga sahabbai 500 kuma nayi karatu a hannunsu da haka shi yasa fiqihun sa so da ya tara ilimin sahabbai da yawa ilimin sa fiqihun sa yayi kamar na Abdullahi dan Abbas har cin shaki karamin dan Abbas saboda in ya tashi da mas'ala yadda dan Abbas ke daukan mas'ala daki haka yake daukan ta a babin ilimi to wannan fiqhun sa kenan cewa kada ka ce sami Allah sai dai ka ce rabbana lakal hamdu to mu tsaya nan ko sai babu du'a baina sajdatain babun addu'a da ake yi tsakanin sujjada guda